Na jama'ar ba, jamilin kulu. Su kallon mu da sauraron mu wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da kuka sani dai ga mu tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan Baba Dattijo wanda muke malakabi da Baba Uban Wanzamai. To ga mu da ɗaya daga cikin zuri'ar shi kuma insha Allah za ku ji daga gare shi. Mu ne maka barka da wannan lokaci. Barka dai. Da farko za mu so mu ji tare da wa muke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawwa kuna tare da Haruna Wanzam. Na'am. Da na Baba Uban Wanzamai. Na'am. Sarkin aska na kwa. Na'am. To Haruna Wanzam gashi mun kawo ziyara a wannan gida na wannan kaka namu Baba Uban Wanzamai wanda mun taɓa haɗuwa da shi a gidan Ƙaurara Babici a wurin wani biki na jikansu da aka yi. Kuma Baba ya ba mu tarihi kwarai da gaske. Har ma akwai wani abu da ya bada kusan a ce kamar sadakatin jariya saboda mutane sun yi amfani da shi kuma sun ji daɗi kwarai. Kamar da ka gani ga sako na taso takanas tun da Katsina na kawo wannan sako, to wasu ne suka ji daɗi daga cikin yan uwa suka bada wannan sako. Me baka karfin gwiwa ka rike wannan gado da aka yi kake ganin baka sake shi ba, ka rike shi hannu biyu tun daga shi yanzu haka mun iske ka kana aski. Masha Allah wala quwwata illa billah. Wannan gado namu gaskiya gado ne wanda insha Allah kana taimakawa kamar a ce likitanci ne haka. Domin ita harkar wanzanci da kake gani harka ce ta taimako. To kuma babbar sana'a ce wacce gaskiya duk inda ka shiga ita dai kan ana samun rufin asiri, amma ka samu irin babban kuɗi din na haka gaskiya ba a samu da ita sai dai rufin asiri. Kuma harka ce ta lada. Harka ce ta taimako wanda a gaskiya duk wanda kaiwa zai wuya kai mai aski ko wani abu bai ce na gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa gama lafiya. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na riƙe wannan abar hannu biyu domin albarkar da take cikin. Mala Haruna, an sani cewa kowane abu mutum ke yi dan adam na duniya akwai nasara akwai kishiyar nasara kalubale. Za ka iya tuna nasarar da wannan sana'a ta baka ta gado ta wanzanci? To gaskiya nasarar da na samu ita ce gaskiya na taɓa yi wa wasu aiki sun yi min kyauta da ba zan taɓa mantawa ba. Yawwa akwai wanda ya ban kaza, akwai wanda ya ban akwai wani rigar fulani da na je sun ban tinkiya. To masha Allahu wannan abu ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Mala Haruna, ta bangaren kalubale ka san aka ce nasara akwai kishiyar nasara wato kalubale. Akwai wani kalubalen da ka taɓa fuskanta game da abin da ya shafi aikin wanzanci tun daga ita sana'a ka gada ne. Kuma can cikin bayanan da kakanmu yayi ya ce da akwai wanzamai waɗanda suke kauce ma hanya, ma'ana ko ka zo aiki wani wanzami ya maka irin wannan aikin na kauce hanya ya zama ko hannunka na kyarma ko wani abu ne kamar wannan. Ka taba gamuwa da irin wannan kalubalen? Gaskiya masha Allah, Allah ya kare ni ban taba gamuwa da irin wannan abun ba. To ta bangaren tunda an ce kayi magana cewa wanzamai likitoci ne na al'umma, kuma kowa mutanen duniya ya san haka kuma ya yarda da haka. Wa'annan irin ayyuka ne wanzamai suke yi don taimakon al'umma? Yawwa alhamdulillah, wanzamai suna yin ƙaho, suna kaciya, suna cire beli, suna kuma ba da taimako haka na kamar sanyi da kai magana da babana. Suna ba da taimako dai haka na matsaloli wanda da duk wani abu idan ya shiga duhu ko wani wannan zaka ji an ce a tafi gidan wanzamai, a tafi wajen wanzami. Wanzami bai baka abu ƙarya, kamar shi duk abin da zai baka insha Allah gaskiya ne. To kuma insha Allah Allah ya sa albarka a harkar wanzanci. Insha Allah wanda aka baka kuma insha Allah ana dacewa. Na'am. Ta bangaren ƙaho, tunda an yi magana ƙaho, menene fa'ida ƙaho da wanzamai suke? Gaskiya ƙaho yana da fa'ida. Na misali? Yawwa ƙaho na ɗaya idan an yi ma ƙaho in akwai sanyi haka a guri yana fitowa haka, idan an yi in akwai mataccen jini haka yana fitowa. Yawwa kuma ƙaho a asali ya ɗauko. Domin an yi fiyayyen halitta. Yawwa in son samu ne ma ana son ana yin ƙaho a ce duk ko ƙarshen wata ko shekara haka dai ana son dai ka yi ƙahon ko da ciwo ko ba ciwo ana son ka yi wannan ƙahon. To ta bangaren
a hakkin wuya an sani cewa da duk inda za a ga wanzamai in aka ce an haihu ranar 7 ta zo za a hiddo jariri za a sa karafa da kayan aikin wanzanci a hidda mashi hakkin wuya. To kuma yanzu sai gashi zamani ya juya kamar da mai makama ke cewa wa durma addahar haisu dara, ku juya da zamani inda zamani ya juya. To zamani ya juya yanzu kamar yadda gashi dattijo ya ce yanzu addu'a suke yi su tufa wa mutum. Idan hakkin wuya ne za a yi ma yaro addu'a a tufa mashi ta baki, idan mace ce za a yi mata addu'a a tufa mata a baki kuma za a yi mata a tufa mata a kasanta. Ya kake kallon fa'idar yin wannan abin da kuma wancan abin da aka baro baya? Gaskiya a yanzu ma idan yayi karfi yanzu addu'an ana yin ta ne idan yaro yana jariri haka. To amma yanzu kamar akwai manya haka wanda zaka ga kamar mace haka misali wata zaka ga in ba a cire mata bai tofo haka zaka ga an yi aurenta haka ba ta samu matsaloli haka dole wannan sai an cire, dole sai an cire. Akwai irin sarƙa ɗin na haka ta mace haka to in ta wannan dole sai an cire. Haka babban ma haka yana tofowa domin ya tofo shine zaka ga yaro ko kuma zaka ga mutum yana amai ko ka ga mutum yana kamar yana tsotsar jinin mutum haka. To dole in ba a cire ba kai ba wannan. Dan ba zan taɓa mantawa ba, ni mazaunin Legas ne. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani dattijo ne sosai don ya ebi shekaru akalla zai kamar irin shekara irin 60 din na haka ko 50 da wani haka. Ya zo ya je asibituka haka akan matsalar hakkin wuya. To wallahi ya zo da ikon Allah, wallahi hakkin wuyan da na cire mai Allah zai kama haka. Kuma babban mutum ne ya girma. Masha Allah, jefi yana zuwa ya neman godiya, yana yi min alheri, yana min godiya jefi. Domin me ya ci wuya akan wannan abin. To likitoci wasu ba su san da wannan ba, musamman ma likitocinmu na can irin da na kudu. To yanzu Malam Haruna, idan ya kasance tunda an faɗi wannan matsaltsalu, idan ya kasance gashi kamar yadda aka cire ma wannan bawan Allah hakkin wuya ya samu lafiya, idan mace ce wannan matsalar ta samu wata hanya ake bi ita ma din dole sai dai a cire koko kana ganin akwai maganin da za a iya bata a narkar da shi? No, gaskiya sai dai a cire in har ya kai ya zama irin kamar irin ya yi girma to dole sai dai a cire shi. Na'am. To Malam Haruna, bari mu dan matsa wani bangaren daban. Wanzancin kadai aka gada ko an dan taɓa farauta? A gaskiya ni wanzanci ne, ban san wata sana'a sama da wanzanci gaskiya. To a cikin bayanan da dattijo yayi mun ji ya ce bayan wanzancin kuma ana ɗori. Kana taɓa ɗorin koko ne iya wanzancin kaɗai? Ina ɗori, ina kaciya, ina duka dai da harkar wanzanci dai ina yi. Masha Allah. Akwai mutane wanda cututtuka suna damun su a duniya. Wasu zaka ga maza ne amma muna maza. Ma'ana ba su iya morar da mata yadda ya kamata. Ana samun matsaltsalu gidajen aure, mace kaza ta ce namijin bai gamsar da ita yadda ya kamata, wannan yana taka rawar gani kwarai wurin wasu matan za su dinga neman mazan da ba nasu ba. Akwai wata rawar gani da wanzamai suke takawa a nan bangaren, ma'ana gyara mutum ya koma normal, kamar su yi mashi sabis kamar yadda ake mashin sabis ya koma normal, mutum yana iya mace yana iya wadatar da matar shi yadda ya kamata. Gaskiya akwai, domin me a gaskiya abin da yake rage ɗa namiji ko ya mace abu biyu ne, sanyi basir. To su ne dai gaskiya mafi akasari idan kana yawan amfani da maganin sanyi da basir, insha Allah za ka samu biyan bukata yadda ake bukata insha Allah. Ta bangaren abin da ya shafi sanyin, tunda kusan shine yanzu cutar da tafi damun al'umma, akwai wata rawar gani da kuke taka, kuna buɗe kofa ta idan mutane suna neman taimako game da abin da ya shafi sanyi ku ba su taimako in sun bukata ko koya abin yake, saboda ka san duniya ta zama cikin tafin hannu. Wannan shiri ko ina ana kallon shi a faɗin duniya, kuma kusan mu kamar wakilai ne na al'umma wanda irin ya ji muka yi wannan shirin kila yana da wata matsala daga cikin abubuwan da muka ambata, bukatar shi za ta iya tasowa, mu ne zai tuntuɓa. Kuna ba da taimako na abin da ya shafi sanyin da abin da ya shafi basir da abin da ya shafi matsaltsalu ko koya abin yake? Muna bayarwa gaskiya. Idan mutum ya bukata za a bashi. In ya bukata za a bashi. A matsayinka na matashin wanzami, wani kira gare ka ga 'yan uwa masu irin wannan harkar ta wanzanci? Gashi dai baba yayi bayani ya ce shi yana ba wanzamai shawara masu irin kauce-kaucen hanyar nan ba sai sun kauce hanya ba, komai akwai cikin Qur'ani.
gashi baba ya ce addu'a suke yi da kuma itace, kai kuma menene shawararka? Gaskiya shawara ta ga 'yan uwana wanzamai shine gaskiya shi wanzan harka ta jefe-jefen nan da an yi, kuma abin da yake kawo shi shine abin da yake kawo abin da yake kawo irin wannan jefe-jefen shine akwai wani cin fuska ake mai gaskiya. Ya salam. Me yasa na ce cin fuska? Kamar ni nake aiki wannan gidan shekara da shekaru ko kuma kakanni da kakanni muke wannan aikin, sai kawai sai ka kira wani sai zo yi ma aiki na ɗaya kenan, ko kuma ka ce min fuska haka cikin jama'a ka kamar ni bai isan wani wannan ba, to yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo jefe-jefe. Amma ni kiran da zan yi wanzamai shine anan, a gaskiya duk inda rabanka yake, rabanka zai wuce ka, ko kai jifa ko ka jifa, abin da Allah ya ce za ka samu shi za ka samu. Yawwa, domin me idan ka dogara da Allah ya san ma, yawwa, ko kai jifa dan jifa kamar shirka haka, za ka yi suna, lalle za ka yi suna, amma ba za ka yi arziki ba. Suna za ka yi, za a san ka, amma ba za ka yi arziki ba. To baka sani ba, kana ciki rayuwarka ta to ƙarshe ba ta to ƙarshe ba, baka sani ba. Allah kaɗai ya baiwa wannan. Yawwa, to ni gaskiya a nawa shawarar da zan ba wanzamai, mu riƙe Allah. Mu riƙe Allah, ba mai yi sai Allah, ba mai azarta sai Allah. Ko kai jifa ko kar kai jifa, abinda Ubangiji ya ce za ka samu shi za ka samu. Yawwa. Malam Haruna, a ƙarshe gashi na yau tattaki daga Katsinan Dikko na kama baba wannan sako da annan bayan Allah suka bada, kuma na ji baba ya ce wai ba a taɓa kawo mashi sako ba tun da yake, amma yau gashi an zo kafa da kafa an kawo mashi sako. Ya kaji da aka kawo ma wannan mahaifi na gaskiya masha Allah, na ji daɗi kuma ina yi ma godiya da cika alkawari da Allah ya sa har aka baka har kai tattaki ka zo ka soke wannan nauyi. Domin a gaskiya duk wanda akwai sako ma fa na gaisuwa, misali ka je wata unguwa sai wani ya ganka haka sai tambaye ka a unguwarku, a yawa ne, a lafiya kalau yake, da Allah ka je ka gaida shi. To wannan alƙawari ne fa, idan har ka gani in ka manta duk lokacin da ka tuna, wani lokaci ko na je wani unguwa kaza wani ko ya tambaye ya ce in gaida kai, to ka soke. In baka wannan ba wallahi sai Allah ya tambaye ka. Muna sakaki da alkawari da kuma duk mai cin amana Allah ba zai bar shi ba. Duk mai cin amana Allah ba zai bar shi ba. To mu kula da haƙƙi, mu kula da cin alkawari. Ni jan da zan yi, kuma gaskiya na ji daɗi da Allah ya sa ka kawo wannan sako da aka baka tun daga wani waje ka kawo, to Allah ya sa kama da alkhairi. Amin, saboda haka ake so. To haka Jamilu Bauchi, suna na dan Autan Malaba na garin Katsina, kamar da kuke gani ga madakin wannan kaka namu baba uban wanzamai, kuma kun ji kiran da Malam Haruna yayi, ya ce dai mu ƙara rike alƙawari, domin Allah yana cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika da alƙawari, domin shi alƙawari abin tambaya ne ranar tashin alƙiyama. Malam Haruna, a ƙarshe al'adar wannan shiri, duk wanda yake bibiyar shafi na ya san idan na zo irin wannan gida nakan roƙi magani. To ni yau har ma ido na rai na marasa maganin da zan roƙa. Na gan da gindin maganin ga dattijo kuma ga matashi. To ni yanzu kawai ga ni ga Allah, ga ni gare ku Malam Haruna, yadda da aka da ni daidai ne. Kuma ni duwa'in bambadancin da ka ina yau maza, to ina cikin wannan halin, saboda haka ga ni ga ku yau bani tahiya sai an yi wanda za a yi, sai an yi wanke dan Kano matsakar kasuwa. Kai ban kwana da masu kallo ba, ko da yake ban sani ba, a ƙarshe akwai wani sako da kake so ka isa a duniya wanda ban tambaye ka ba, tana iya wakila akwai abin da kake so ka hidi a ji, ko ka kai sako wanda ban tambaye ka ba. In akwai mun baka dama, in kuma babu shikenan sai kai ban kwana da masu kallo. To assalamu alaikum al'umma jama'a masu kallon mu. To gaskiya sakon da zan bayar shine anan, gaskiya duk inda mutum yake ko ya shiga ya rike amana, domin gaskiya amana da kake gani duk ita ta rashin amana duk ya kawo mana tabarbare wannan kasai. Domin inda da amana da rikon kuma wannan duk wannan matsaloli da muka shiga na kasan nan ba za mu same su ba. Domin gaskiya majoritin mu gaskiya
mun zama dai ana dai tare, cin amana yayi yawa. Kana tare da mutum ba ƙaunar ka yake ba, za a zo na a yi wasa da dariya amma bai san ci gaban ka, bai san wani wannan. To majority gaskiya abin da nake son jan hankali da mutane, mu rike junanmu da amana. Domin me gaskiya Allah ya haɗa mu, musulunci ya haɗa mu, gaskiya ya kamata mu so junanmu da amana. Wa alaikum salam. To muna